Assalamu alaika ya rasulu garzo. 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 Farko da sunan Allah na fara, shi ke gaban komai ne har na roƙe shi, amma sai na yi ta wasali da manzon shi. Allah siya minti da garzo, hali ya samu sanya su domin garzo. Gashi nan na zo baiti nima dai na zo, mun garzo domin in yabe shi. Allah taimaka min ka bani dama, ni ya baiti domin ban da himma. Allah ka bani dama ni ma in yi baiti a kullum gare shi ban dainawa, baiti a kullum a gare shi ban canzawa. Allah taimaka ka bani dama a kullum in yabe shi. Ya tilo ne ban ga kamar sabba, ya tilo ne ai babu irinsa. Allah ka taimaka in dinga ƙaunarsa, ko da yaushe a rai ai ba na yin wasa. Assalamu alaika ya rasulu garzo. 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 Angan Khadija, angan Nana Aisha tu amarya. Assalamu alaika ya rasulu garzo. Angan Safiya, angan Hafsa, angan Safiya, angan Hafsa.